tabbas Nijeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo an yi roba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Farko zan sanya rabbi Allah mai yau da gobe, malakal mulki kai kai bawa bai da zabi. Wajila fatara cikin ta yau muke ya rabbi bebe, mu canya gwajin gana ka astagfirullahu rabba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Waka ba ne manta manzo shi na fi kauna, in na yi tsaye da kwance ko yaushe yana a raina. Allah ka daɗo dubun salati gun ɗan amina, na mutu rabbana ka sa ɗa hayyace raina. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Matsatsi tsanani akwai corruption Nijeriyar ga, wasu yankin ba tsaro bale maganar dinka riga. Ba kuka za mu yi ba Allah shi ya ba mu jinga, saukin matsalar ga shawara shi ne mu roƙi rabba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Canda mun zama kama da kuraye na tabinmu, sai baba ya ba mu ku mu boye dan ya ce jiranmu, ya murkushe wakka ya tumagun wata duk akan mu lalabe wai saboda yunwa za mu zagi baba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Jama'a dan Allah ko da yaushe in za mu roƙo, mu kai zabi ga rabbi alkhairi za mu roƙo, dan shi ya san dare kai aikin ka ka tura sako. Ba wai roƙon a ba mu ko ba alkhairi bane ba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Manya ku tuna da rabbi Allah, ku tuno talaka, ko ka gama tara dukiya mutuwa na jiranka. Yau duk kun bab mutum guda takce don talaka, kun kai matsayin ba sai maraya ba mula ka duba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Allah ya ba mu arziki sun ce ba shi yadu, mu ne noma ma'adani fetur tsalle sai kwado. Wasu na son ci gabanmu, wasu na son bude gando, a toshe ta nan su bude can dan sun zam annoba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. 'Ya'yan Najeriyar mu Hausa Ibo har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Najeriya kasar
daga bila har ƙasa yare na da nashi gwaska mai kyau da waninsa kowa ya koka da nashi babba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duka mu ne musulmai. Ya'yan Najeriyar mu Hausa, Ibo, har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duk mu ne musulmai. Ya'yan Najeriyar mu Hausa, Ibo, har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Tabbas Najeriyar mu 75 cikin 100 duka mu ne musulmai. Ya'yan Najeriyar mu Hausa, Ibo, har Yoruba, mu san Allah ka tsara komai ba ɗan adam ba. Daga ɗan Katuru Shinkafi Local Government Zamfara.